وذروا الذي أسماء Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na dausayin sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su, muke faɗin ma'anonarsu, muke fidda kasancewa su mafi kyawun sunaye da mafi kyawun ma'anar da suka kunsa da yadda za a bauta wa Allah da su. Wannan shine shiri na 11 kuma za mu yi magana game da as-samadu. As-samadu ɗaya ne daga cikin sunayen Allah mafi kyawu, kuma ya zo a cikin ƙur'ani, ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin ƙur'ani so ɗaya a cikin suratul ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad. Haka ya zo a cikin hadisi a cikin sahihul bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, a ya'jizu ahadukum an yaqra'a bi thuluthil qur'ani fi laila, shi yanzu ɗayanku zai kasa, zai gajiya ya karanta 1/3 na alqur'ani a cikin dare ɗaya? Fa shaqqa dhalika alaihim, sai wannan yayi masahabbai tsanani, suka ga sulusin qur'ani a kowane dare. Sai annabi sai ya ce Allahul ahadus samadu thuluthul qur'an, ya yi ta'abirin qul huwallahu ahad da cewa Allahul ahadu samad, watan sura nan da adda Allahu al-ahadu as-samadu 1/3 na Qur'ani ne. Qul huwallahu ahad dama ta'dilu thuluthal Qur'an, ta yi daidai da 1/3 na Al-Qur'ani. Kaga anan ya zo da suna as-samadu. Me ma'anar suna as-samadu? Malamai sun ce as-samadu yana da ma'anuna da yawa. Wata akan samu suna Allah ɗaya a hidda sifofi da yawa ciki, a fidda ma'anuna da yawa. Yana cikin ƙarin kyawun sunayen Allah, zaman su mafi kyawu sai zan suna ɗaya yakan ɗauki a sifofi daban-daban. Yanzu as-samadu, cikin abin da aka ce as-samadu, an rawaito daga Abdullahi bin Abbas kamar da Ibn Jarir Tabari ya rawaito cewa huwa sayyidu alladhi kamula su'ududu wal azimu alladhi kamula fi azmatihi wal halimu alladhi kamula fi hilmihi wal alimu alladhi kamula fi ilmihi. Watan as-samadu shine wanda ya haɗu ya kammala, shine wanda ya kammala ga shugabancin shi, shugaba wanda ya kammala a shugabancin shi, masani wanda ya kammala abin da ya sani, mai girma da ya kammala a girman shi, mai haƙuri da ya kammala a haƙurin shi. Dama larabawa idan mutum ya kammala ya zan shugaba, ya haɗu irin haɗuwa ta, yana da shugabanci, yana da karimci, yana da kyauta, mutane yana so nai, suna ce mai as-samad. Kamar yadda wani ɗaya daga cikinsu ya ce ala bakkaran na'i bi khairai bani asad bi amr ibn mas'udin wa bi sayyidi samad, cewa mai ba da labarin mutuwa, mai kawo kukan mutuwa, ya kawo kukan mutuwa yau, ya yi sauko da kukan mutuwan mutane guda biyu, sanarwar mutuwan mutane guda biyu, da amr bin mas'udin da kuma shugaban nan wanda yake as-samad, wanda ya kai karshe ga shugabanci. Wannan tun lokacin jahiliya ne, da ya zan sunan Allah to shine mafi kammala a matsayin as-samad. Watan Allah shine mafi kammala a shugabancin shi, shine mafi kammala a ilmin shi, shine mafi kammala a haƙurin shi, shine mafi kammala a rahamar shi, shine mafi kammala. Da yaren zamani ka ce wanda ya haɗu ta kowane gefe, wanda babu ta gefen da zaka zo ka samu an samu matsala, ta kowane gefe, a wannan gefen shine mafi kammala. Wannan shi ake ce ma as-samad, ɗaya daga cikin ma'anona as-samad kenan. Ma'ana ta biyu ta as-samad shine allazi la jawfa fihi, wanda baya da ciki. Yan adam suna da jawf shine inda wani abu ke shiga wani abu ya fita. Yan adam suna buƙatar su ci abinci, suna buƙatar su sha abin sha, suna buƙatar su shaƙi iska, don haka akwai abin da inda yake zama, sannan akwai inda yake fita. Tunda yana shiga yana buƙatar ya fita, wannan shine jawf. Allah da baya buƙatar ci, baya buƙatar sha, baya buƙatar ya fidda wani abu, ya kammala da ake ce mai as-samad. Waɗannan ma'anoni guda biyu. A shirinmu na gaba za mu faɗi ma'ana ta uku, kuma mu faɗi tunda ya kasance as-samad, to me ya kamata ya kasance bayi su yi akan wannan sunan na as-samad. Amma dai a wannan shirin mun gaya muku cewa ya zo a cikin Qur'ani, a cikin suratul ikhlas, ya zo kuma a cikin hadisi sahih bukhari, kuma yana da ma'anoni guda uku. Mun faɗi ma'anoni guda biyu,
ma'ana ta farko shine shugaba wanda ya kammala ga shugabancin shi, ma'ana ta biyu shine wanda baya da jauf, wannan duk ya zo daga salaf, watan baya da ciki, baya bukatar wani abu ya shiga, baya bukatar wani abu ya fita. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.